Khadijah kai ne garkuwa, kai na kira mabudin samuwa, ba dan da kai ba da ban wanzuwa. Mijin Khadijah kai ne garkuwa, kai na kira mabudin samuwa, ba dan da kai ba da ban wanzuwa. Mijin Khadijah kai ne garkuwa, ba dan da kai ba da ban wanzuwa. Tafakurin da bai samu ba, ga kalamin da bai wanzu ba, da ka nufe ni yau ba gani ba, na so ka wanda tun ba yanzu ba. Batu guda da ni ban lura ba, jin ilimin abun bai samu ba, amma san ka to duka na tafi ko da abun fatin bai taru ba. Da ka nufe ni yau ba gani ba, a yau yabanka a ciki babu ni, shi ne Zakiyu san ban gamsu ba. Na yau sharar fage akan gwanin da kan sha ake rike ne, kan shi zan faɗa ta makar dage mai wahidar sufawa da ba shige. Jakadar rabbana wanda ya zage, sakonka ya isar bayin rage, shirka ta kaunu buya jijjige, da insu jinna har kifi tsage, da insu jinna har kifi tsage. Fasihu ya rahimul alamu, karka gwada shi ba zai aunuwa. Mijin Khadijah kai ne garkuwa, kai na kira mabudin samuwa, ba dan da kai ba da ban wanzuwa. Ba ga kauni duk wani sansani, san ka ya shige ni cikin jini, a hadiman ka yau ma ga wani, ai likifi a karan kwarjini. Ranar zuwanka an yi farin gani, ya nemar mutum hada aljani, gwanin da inda shi to ba wani, ai babu in akwai to in gani, ai babu in akwai to in gani. Abin ma har a ran da ya je ga kukeran gobe shiru da shagaltu ba. Da Islam mara kwanciya, kai ka sanar da mu Allah daya, har yau na san ci da hada walƙiya, hanyar ka wallaban mata waskiya. Domin su faɗi almar ridiya, Umul Hassan Hussein ya nuriya, askani ɗaha in wuce dariya, gwanin ilahu mai kalma daya, gwanin ilahu mai kalma daya. Wanda ya so ka kan shi ya ba ka duba, za ya je gado bai koshi ba. Mijin Khadijah kai ne garkuwa, kai na kira mabudin samuwa, ba dan da kai ba da ban wanzuwa. Ya sahibul ilahu mafi ado, komin ka an yi ya wuce gwargwado, ya kulliyar jiki da farin ido, ranar bikin ka dole muke ado. Mai bada nutsuwa babban gado, ga alami na gajirgin jido, shi zan yi wa kasida in gado, sannan dukan hazaka in hado, sannan dukan hazaka in hado. Maman mu ko nasiha za ta yi ku kama ɗaha ya buguwa uwa. Ya tafiyar da baya jinkiri, mafi mulki kurewar haƙuri, da baya hasada ko kumburi, haskensa shi ka yin gyaran guri. Mu zikiri mu tashi da wuri-wuri, mu shi irinsa har mai gatari, mu zagaya mu je dan kawari, akan silar mu sai mu yi katari, mu zagaya mu je dan kawari. Da kaunu za ta daina ta jasusi, ta fakuri ba zai auna shi ba. Mijin Khadijah kai ne garkuwa, kai na kira mabudin samuwa, ba dan da kai ba da ban wanzuwa. Zan so a ce ku tashi mu zabura, domin akan mu ne yayi hijira, ya je sama udan mu kudan jira, sakon shi ya iso har karkara. Da mun rike shi mun wuce fatara, mai kyan sufa da kyan gashin gira, da an gira shi kun ji kudan jira, mai sai ta zuciyar da ta tunzira. Ina su dan garin malam suke, da dan koyo ina Mika'ilu, kullum
Mijin Khadijah kai ne garkuwa, kai na kira mabudin samuwa, ba dan da kai ba da ban zuba. Mijin Khadijah kai ne garkuwa, kai na kira mabudin samuwa, ba dan da kai ba da